duk da wannan kada ya hana mu farin ciki da murnan kuma alheri da ke tunkaran mu shine zuwan watan ramadana, saboda alheri ne wanda yake mai girma, ga jarrabawa mai raɗaɗi ga mai daɗi. Wannan shi ne abin da Allah ya ji hankalin mu akan sa a Qur'ani, cewa da man zai jarrabe mu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, za mu jarraba ku da sharri da alheri. To yanzu ga jarraba biyu, ga ɗaya marar daɗi ga ɗaya mai daɗi. Marar daɗi annoba, ga mai daɗi Ramadana na approaching. A duk halin da muka samu kanmu, kada mu damu, mu nutsu, mu yi murna na zuwan wata Ramadana. Kada wannan annoban ta hana mu jin daɗi da celebrating wata Ramadana na zuwa cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya cikin suratul anbiya aya ta 35, ga hadisi kuma wanda yake cikin sahihul jami hadisi na 759 da fiyayyen halitta idan Ramadan ya zo sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, ya fito yana yi wa sahabbai bushara, atakum shaharun mubarakun, wata mai albarka yana zuwa muku, ko wata mai albarka ya zo muku, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar. So da haka mazawo masu farin ciki na Ramadana na zuwa, wannan zai rage mana raɗaɗi kuma insha Allah ta'ala zai ba mu ikon shiri a wannan wata din. Sai na uku cikin taimakon Allah shine ta'alimul ahl awil a'ila ala ahkamiddin wa khususan fi hadhihi al-ayyam. Kokarin karantar da 'ya'ya da iyalai da kowa sanin addini, musamman abun da ke da alaka da watan Ramadana, wannan shi ma muhimmin abu ne. Mu zama muna karantar da 'ya'ya za a fuskanci Ramadana, su zo masu istighfari, masu tuba, masu hope, masu yin addu'o'in yara ƙanana Allah ta'ala yana karba, saboda su a wurin Allah ba su da zunubi, ba su yi laifin da zai hana a karbi addu'a su ba. Don haka ya'ya a nusar da su wajen bin Allah, yawan sallah, yawan istighfari, karatun Qur'ani, azumin nafila. Idan Ramadana ya zo a koya musu yin na Ramadana. Wannan shi ne abin da Allah ya ji hankalinmu da ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara. Da Allah ya ce mu kare kawunanmu da iyalanmu daga wuta. Idan mun duba cikin suratul tahrim aya ta 6, karkashin wannan aya a cikin tafsir na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, yace abinda wannan aya take nufi shine mu tsaya tsayuwar daka, mu karantar da 'ya'yanmu bautan Allah, komawa zuwa ga Allah, yin addu'a. Wadannan al'amura idan yara suna addu'a, Allah zai kawo mana da sauki insha Allah ta'ala. Na 4, al-infaq fi sabilillah. Wajibi lokacin da ake shirye-shiryen azumi mu tuna da masu karamin karfi, akwai marayu, akwai gajiyayyu, akwai fakirai, akwai miskinai. Kowane mutum ya duba a cikin abin da Allah ya bashi me zai ware don ya ciyar fi sabilillahi, musamman a watan Ramadana. Ga hadisi na Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, gashi a cikin Sahihul Jami hadisi da 6415 da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yace, man fattara sa'iman kana lahu mithl ajri sa'im ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a. Mu dage mu ciyar. In kana ciyarwa a Ramadana cikin taimakon Allah, kana samun cikakken ladan wanda yi wannan ibadar da ka ciyar da shi. Don haka a yanzu ake budgeting, a yanzu ake shiri, mutum ya ware ya ce yayi alkawarin ya dora kansa ko kuma yayi niyyar ciyar da kaza fi sabilillahi. Abu na karshe insha Allah ta'ala shine mu gane mu bayi ne na Allah. Allah zai jarrabe mu. Idan ya jarrabe mu, kada wannan ya sa mu ja baya da ibada. Fatan mu da addu'a Allah ya kawo karshen jarrabawa. Idan Allah ta'ala ya jarrabe mu, dole kuma idan muna da wani tsari ta yaya za a watan Ramadana a kowane hali wannan wata ya zo ba za mu yi asara na yin qiyamul layl ba za mu yi asaran bautan Allah ba za mu yi asaran karatun Qur'ani ba za mu yi asaran ciyarwa ba za mu yi asaran karantarwa ba. Duk wani abin da muke iya yi ba tare da mun karya doka ba tare da mun wuce gona iri ba tare da an ketare shawarwarin likitoci da hukuma ba, mu duba ta yaya za a yi mu yi maximizing ayyukanmu na alkhairi, saboda dukkan wani abu da Allah ya jarbe mu da shi, to akwai kuma wata hanya da idan mu yake da ta ba za a haramta mana wannan lada ba. Wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma mu dauka cewa ko me Allah yayi mai kyau ne. Ga hadithin Muslim hadisi na 2999, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan la wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Duk abin da ya faru ga mumini, mai daɗi ko marar daɗi, a wurin Allah ta'ala in yayi haƙuri kuma zai zo masa alkhairi. Kuma Qur'ani ya tabbatar da ga Bakara aya ta 155 da 6 da 7,
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. so duk abin da Allah ya jarabe mu da shi mai daɗi mu yi farin ciki, mara daɗi mu yi haƙuri, insha Allah ta'ala ƙarshen su alheri ne. Allah ya nuna mana bayan wannan jarraba ya sa ta zama alkhairi gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.